Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Traders, welcome da sake haduwa. Kamar yadda kwanaki na kawo muku video din hanyar da za ku yi ku samu profarm account da kama daga kan $50,000, $25,000 zuwa $10,000 kyauta ba tare da ka kashe ko CC ba. Sai dai abin da dama dole mutum ya sani cewa koda abu kyauta ne, in dai abu ya kasance legit ne, dole kai ma sai ka yi wani tax ta yi aiki ne ko kuma wasu abubuwa da za ka yi kamar laki wannan abu. So wannan company na propam na myfudedfx, kamar da na sanar tun wancan lokaci, suna bada account kyauta. Idan ka shigo Discord na su, kai can kasa zaka ga inda aka sa game announcement. Idan ka danna zaka ga ga abun da zaka yi kamar laki wannan account din guda uku kamar da na zayyano kyauta. Wato zaka zo ka buga wannan game din da ake kira da COD Mobile. Kamar yadda ku gani, last week an yi game din, kuma mutum uku sun samu nasarar lashe wannan game din. Idan ka shiga cikin list din zaka ga ga waɗanda suka lashe, tun daga kan na 1 zuwa na 2 zuwa na 3 sune waɗanda ake ba kyauta. So yau ma Asabar 4 ga watan February za a buga wannan game din Call of Duty. Idan ka shiga Play Store zaka ganta Call of Duty, kuma mai rabo yakan iya samu. So ina fatan ɗaya daga cikin masu viewers na wannan YouTube din zai lashe wannan gasa. Kai san samu ma ya zama cewa duk mutum uku din da suke bawa account din ya zama cewa daga wannan YouTube channel viewers din aka samu su. Allah ya ba mu sa'a.